Idan kina son a saki haihuwanki sai kin karbi Yesu Almasihu ya zama ubangijinki da mai cetonki kamar yanda manzo Bulus ya gaya mana a cikin littafin Romawa yace idan ka sheda da bakinka ka kuma ba da gaskiya cikin zuciyanka Allah ya tashe shi daga matattu zaka tsira saboda haka in kin ba da gaskiya a cikin zuciyanki kin kuma sheda kin yi furuci zaki tsira farin ciki zara yayi kyau sosai mazo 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 bani hannunki ki rufe idonki abinda na fada ki fada ya yesu na ya yesu na tuba da laifofi na tuba da na karbe ka na karbe ka zama ubangiji na da mai ceto na ka zama ubangiji na da mai ceto daga yanzu in ka taimake ni daga yanzu in ka taimake ni zan rabu da zunubai na sarai cikin sunan Yesu amin.